Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. To jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan dai kowa dai ya shiga wannan lokaci lafiya. Yawwa, to kamar kullum kamar da aka saba, wa'annan su ne fina-finanmu daga kamfanin Mega na gobe Lahadi idan Allah ya kai mu. To don haka da mai bukatar shiga ainihin group na VIP, to kofa abu da take, za ku iya mu magana ta kan wannan lamba wadda kuke gani domin an mushe mu kallon wa'annan fina-finan Indiya Hausa akan lokaci. To ba iya fasarar Mega ba, fasara ta kowane kamfani in sun fassara muna kawo, kama daga Sultan ne, Yusuf Zamani ne, Algaita ne, kowane kamfani mai fasara fina-finai, to da zarar ya fassara za ku same su a kan lokaci idan kuna cikin ainihin tsari namu VIP group Indiya Hausa. To da haka ka kumanta muna ƙara jaddada muku, to anan fina-finai ba za ku samu sa ko ina ba sai a cikin tsari namu VIP group Indiya Hausa. To don haka da mai buƙatar wa'annan fina-finai, ba ma iya wa'annan fina-finai ba, to da mutumin da ya kasance shi ma abocin kallon Indiya Hausa ne, to zai iya mun magana ta kan wannan lamba ya gaya mu yana da buƙatar shiga tsari namu, to za mu mishi cikakken bayani yadda za a yi har ya samu damar shiga wannan tsari domin kwamushe kallon fina-finan Indiya ta kowace fasara ta kowane kamfani da zaran ta